was izo yayin tallaya wani mi dan lokolaira ki ma tauka dubai rai makafir labo na fa Niger labo wai bare ba funa mabori gola sabu berera kan ganin Niger labo mu koi da gina la sabu berera dai ko ga salan haikan dizan ko wanda zai ilokol cho fondara wanda zai inga ino ga suba wai bare wadin si Niger labo gwamnato ana kan da tirbon wakan si gane an nasara ci naga dikri ejir zambar hinka da iwacin di iya kan ganan imazan ko wanda zai kan yango chowora imi halasi imi kandise gakasi ne imi dum nga chawra mun tattauna akan muhimmancin irsalan harikan giti gwamno kan gozan ka wanda zai chawo fondra annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam asalan bayre ce cembon nan kane farila no kango arsilamu kulbun halga kason annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ane bormu bayre ce ci abisa bormu goro bayre si arsilamu tarai man bai gane zanka alborize hinnano idan lakol wadin si aga wajib irga irmir zanka wanda zai mu da lakol arsilamu tarai man bai gane zanka alborize hinnano idan lakol c'est vrai que à Niamey dina mo darga guna irin mai kwarora zanka wanda zai ci wanda yango sandai kusino ai kan gati im ko gidan lokol amma dina mo darga guna class iddu sem do noya ba koi class kan sigine 6e CEG no dino gonda sandai beri zama zanka wanda zai idi ko ga mo darga guna lokacin dino ibayan kul iga ko gi ka lokolera aranga bai mo kan zanka wanda zai isidan lokol imege ko gani ka lokol Niger labo a ministero kan ga hagoi da ci wanda yankai ne a ningala sabu yante nan kan la sabo dira akwai guguna a matiya zanka wanda yayi zainu wal zanka arusi zainu a jiri iye ga koi jiri wacin da iye ga koi jiri wacin da hinka la sabai kanan da zongobon zanka wai taci cin da taci da daga bene no si lokol wal binde iman bai ga fur lokol wal bindi ni da lokol iko gani ka lokol hayre gondin gai kan batali hay kan ga zanka wanda yayi zai ci wanda yan fondara zami fose si ga tire gana fonda gana matka al-islam train kida wulbin de irin Niger labo tirberu matkana filli seda ifo ni gate fonda falani ga gana muzan konde zai yi gandi gabin da gabi walim ko gani kala kolora ga sargi hi gandi la responsabilisation des parents haikan haire himgite zankai tarbiyayyan fondara sannino kan ikulgo ga salam amciya alfagainu wala binde kabu kwara bore aga tilas haire ga haifu dole no ingeno himgiti bor sintinai kai himga fondo kon sambu haikan giti zankai tarbiya amburi hal dai ilati tarbiya din fondora sika kursi fondo kul kan ighin ga sambu amantikala yamu wadin sino aran kan giti haire wahimmadan aran zankai wani tarbiya fondora gwamnati ba ana kan bada aran si asihin gani kul halasi matkagi manda ya dinga ai gafi larasi zankai tarbiya harno kan gwamnati gune aga zankai haire gune amma aran kan giti zankai wani haire aran no giti bor sintinai kan himgu tunga kai gwamnati madi aran si aran mudu ga zankai halasi matkagi manda une fille qui n'est pas scolarisée zanka wanda ya zai kan man kolokol kiye ga higendi zada hinai zanka wanda ya zo ne si hinga ba fune hannati matkan aga himanda wone mu agla buyeti banda zanka wanda ya zai a himanda imi da lokol we borezi a gondar za gumo wadin sinu a himanda ima saworan dai har kan giti labo mu ko da gina fondara
zanka wanda zai a hima imino inga saya kan ganin imcau matakan agihiman da wadinu ganan na imakande inga gagasine labo makodigin si ai kan se zanka wanda zai targa higen da yango gaba a mantikala hairaye janga bayyan da halga kason zanka wanda zai ingai dingai bon da lahani kangu targa higen da yango wora a gingate har mun doru wala binde zanka wanda zo ima ganji inga chow matkagi himanda zanka wala man to hije misa hijandi ma kanda hari kasbul niga ha kasbul mo talino o bram na nizo mo ni ma hijandi wana wo idi me wazu de no bora mu ya wona sebe fa kare ci se bora na daga ne maka amanto targa zanka higen diyan wato kauye borai no gati amma sohon ai me kino ga zanka wanda yayi zai kan yan goga chaugal lera ngai bumbo iman wada sandadin zamse igin dai su koi nan kagi himanda hige wani ai man bara ai man ni mai higen imanai ha kini higati wani mu ifo ai ya wake ingano ni no fondo amma dino alburaguna inai guna amal kamati mai higen dasi hankul kan seno ai koi go fongu alhali wani ra kan ai ko ai binano ga sara dai koi go fongu kan ai kyorai ingai wo iko gingai ba funate matkagi himanda kuna da ine goigono da ike kese ai wa isidu zamai man chogomo ai kele kan chogomo ingai wo i hingudu sai kan hingudu goi kan igati aran gabai kan ai wo aisi da bare bonse ai here no ga da bare isi ya dinga woki ne mate inga dai ne igati ai sai hinga wangu isi zanka wanda zai kigi higendi gabi walbin da wai kan manto iga zuru gingai wana kwarai nan daga kauye noya ka gallora nan ka igi hinga koi ga furu tere lalera fonda kan si manda walbinde bora am koi furo windi goira kan sinda banandi ke kenti ai go class gu ka inai ka ga higen ai binde ir koi go gadi ai ga ba lokolo gumgumo atila sai ga dai no higawo sandai wani targa zanka higen diyan kan manti bora bayiranu burkul gabai amanti ima bor kalo kol dole ima bor higen di dole wani aman hagunda zanka wanda zai gularo si zai ihimano yiminan yim kwanga kiwote matkage himanda hadisa amadu maiga asinda kalejiri waranza cindihinsa amantikala headline creation jinfuna wone mo gace kan chowo kan ate nga nona to nongo wora. J'ai commencé mes études primaires à Chirozérine. Ay man sintin l'école primaire kala Chirozérine nankine hay zama ay mantikala Agadez Boro. J'ai eu mon collègue. Ay sai jabumbo Chirozérine ne nete wadin banda ay ka ne wonya mai nan kan ay ko gate lycée municipal ay ne l'école te kan sigine IAT nan kai ko gudu ay tirbero kan sigine diplôme professionnel wadin banda ay sinta goy sarusu goy amma ay ga ay na sarusu na gai kan goy feri tayan wani jusqu'à ce que je commence à travailler quel que soit le irsin da fondo kulu irma ne irzan ko wanda zai irsi da lokol hun kuna wai boryan gono kan ya ichou idunga itirbere kan sigine diplôme kan ya hun kuna aga hingi na fa manti sarusu fonda rabu inga dinga bon kan ba société te yan aga hingi na fa da hay kan ganin yi wani bafuna mu ko ga bori hay kan ganin iginga ko ginga bafuna sogon ama bori wadin mu da bora man chou asingutwa. Bonjour, je me nomme Madame Nafisa Hamidou. Ay magati Nafisa Hamidou Abdullahi. Ay mantekala directrice générale société kan sigane Salma. Société Salma dai amantikala nga kamba company no alman dobute age ganere. To wone wodai ay man ko ga chowdai hay kanga ti docteur chowen ne ko gate nan kan ay ko gudu ay tira wadin banda dai ko ite licence dori zai bon licence banda ay ko ite master de gestion de projet no ya hal da ay sintin aran se zan ko dai zai chowandi modini ay filaran se kan ay hinati iswai buraizi ay ya to hare amma ay ga aran se kan sai beri noti zama ay ga fungai gondi giro wakin da taki ay babu ninga bi higen di dole sami hijadi ne aman kanai si amma
ai te sai zaman ya no ne hijadin sitte wodi no ne fa ba hun kuna ai la sabu ai ni fo ne gi hingate ai ne kan ba kamfan ne gite alman do gite ai me ganere amma kai kwanda shawara ai babu do ai babu ne gundanga burkan sin da lakkal ani ni wo lakkal bumbono man ko ba inisi ai yawo ne ke ingo anai fahamandi ane ai baibo nafisa kan sin da lakkal amma ai wai giniga ai gai kan bu noro noni sai ni mu koy gini barbar ya mote irmidi matano age himanda alwati kan anya ne ga noro nai sai ai sintin da wakan gai sai ai gogai barbar ya mote kan ai babu ji murado gogate sanno kan ai ki lalle sanni na fantano society ne ai babin dinga bonno ne no windu ne ukara ai gogoro ai gogai wani gogoce wani gace be in fande im ko lokol imi da lokol imi gegi gi no gabi lokol ora goy borda wani agi hinga bisa alborgoy fondora wodin seno ai goga jindida zanka wande zai yirma fandi minga ciwuti matkagi himanda ai societa dai kaina ne sintin da kaina no murado gogate da kalhun kuna irko dinga bona ga aran dina kanno societa to da ai faro kan gozan ka wanda sai da chau a sitabi inga indonya ba funara aga kan dinga kan baga ka sinai chorai se da hayrai se ya mare ngo kan ai gite wanda zai sai dai gati imamor choriya magani wala arusiyamu kanga hingani hilan da noru hay kanga nan ngam goyyamu miliga zanka wande zai im koy gani da lokol imi halla singa lokol ora kalimu chogaban amanti kala fonda hannano kanga gurge da talkatara da halga kason targa zanka wande zai din higen de mu irni jalla bo ora